Hayya, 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 to mana, to jama'a, ku saurara ku ji abin da sarkin jahilan ƙasar Hausa yake faɗa. Sarkin matalautan Arewa, shugabannin masu kwaɗayi da ƙiƙin jahilan Arewa. Bari ku ji abin da yake cewa, kuma shugaban wanda yake ƙiyayyar al'ummar Arewa. Bari ku ji abin da yake cewa, wato ta ƙare mishi, wato ashe ba a banza ba. Bari ku ji, dama an ce kwaɗayi mabuɗin wahala, kuma tabbas duk wanda ya hau motar kwaɗayi a tashar wulaƙanci za ta ajiye shi, ko shi wane ne. Wannan haka yake, tabbas. Musa mai sana'a, taka ta ƙare ma. Wato ka zo kana maula, wato ka yi a midiya ba ka samu abin da kake so ba, ba ka samu biyan buƙatanka ba. Ɗan abin da kake samu ka ga an hau kanka, an maka ca, an maka rubdugu a kai, an nuna maka cewa ƙarya kake yi, ba ka isa ba. Waye kai? Ka yi kaɗan. Uban kuturu ma ya yi kaɗan mai sana'a. Al'ummar Arewa, jama'ar Arewa sun riga da sun gane, sun farka daga baccin da suke yi. Kana yi ne dama domin ka gyara miyar gidanka. To miyar gidanka wallahi yanzu sai dai ka yi da tafasa, insha Allahu. Lokaci muke jira 2027, mai gidan naka Dauda Kahutu Rarara da wancan mutumin, wa me sunan ma, Jikaɗo ne ko Dabbaɗo ne ko wane ne? Ni na manta ma sunan ma, na mance ma, ko Jakaɗo, to ko ma wane ne dai na ga jama'a da kun dai gane shi dai. To ta ƙare maka.